Gaskiya ne, hana mu visa na shiga ƙasansu ya kasance mana wani babban albarka, in ji shugaban rundunar sojojin Najeriya, watan Chief of Defense Staff kenan, wanda yake da suna Christopher Musa. In ba ku manta ba, 'yan kwanakin nan shine a ƙasar Canada suka hana sojojin Najeriya shiga ƙasansu, a yanda kuwa shi ma Nuhu Ribado, watawa shugaban ƙasar Najeriya shawara na musamman a harkokin tsaro, watan Malam Nuhu Ribado, shi ma ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, a inda yake magana a turance ya ce they can go to hell. Ma'ana za su iya zuwa lahira ma ba abin da ya shafe su ko whatever, in ji shi Nuhu Ribado kenan kamar da yake faɗa. Amma mu kalli bidiyon mana tare. Have already gone, but unfortunately the Canadian embassy, for knowledge best known to them, denied us visa. So I wasn't sure, and so I wanted to be silent about it. But when we couldn't get a visa, I said, this is blessing in disguise. So I'm really very happy to be here. Thank you for the courage to say that Canada denied you. They can go to hell. Even though it's painful, it's disrespectful, but we are people. We are strong. And I agree with you. We have to fix our country.